za ku ji fassarar mafarkin wanda ya mafarkin yana tafiya saman iska, shi ba sama ba shi ba ƙasa kuma ba tsuntsu ba jirgi ba. Za ku ji fassarar mafarkin wanda ya mafarkin yana cin naman kaji wuri mai kyau, soyayyi masu kyau, yana ci yana jin daɗin shi. Za ku ji kuma fassarar mafarkin wanda ya mafarkin ya arwalla ya je masallaci domin ya sallah, ya cimma masallacin ya cika, bai samu wurin da ya tsaya ba cikin sahu har ya falka bai yi sallah ba. Duk a cikin wannan shirin namu. Jama'a assalamu alaikum. Ko kamar kullum yau ma mun ƙara zo muku da fassarar mafarki wanda za mu fassara muku mafarki guda uku, kuma kofar mu a buɗe take. A duk lokacin da kuke buƙatar fassarar mafarki za ku iya aiko mana shi ta DM ko kuma ta comment section a dukkanin manhajojin social media da muke saka karatuttukan mu na fassarar mafarki. Muna dogaro ne da littattafan manyan malamai masu fassarar mafarki domin fassara muku mafarkinku, musamman malaman musulunci. Kamar kullum yau ma za mu fassara mafarki guda uku. Mafarki na farko shine wanda ya mafarkin yana tafiya saman iska, shi ba jirgi ba kuma ba tsuntsu ba. Mafi yawa idan kai mafarkin kana bisa iska kana tafiya, mafarkin naka yana nuni da cewa yau kana da buri na ɗaukaka, kuma ɗaukakar ba ta nesa. Duk da yake an samu sabanin tsakanin malaman fassarar mafarki, akwai masu ganin cewa idan kai mafarkin kana taya a sama bisa iska yana nufin kana da buri da abubuwan da kake son yi da yawa, kana son ka gina gida, kana son ka yi aure, kana son ka sayi mota, to idan burin ka yawa ne za ka yi wannan mafarkin. Amma fa ta bangaren wasu malaman duk dai na fassarar mafarki sun ce a'a, ɗaukaka ce za ka samu cikin sauki, domin tashi sama a kowane lokaci yana nufin ka haye ma wani matsayi, don haka yana nufin za ka samu ɗaukaka kuma insha Allah a rayuwanka za ta same ka. Ala kulli halin dai muna dogaro ne da littattafan fassara mafarki domin fassara muku mafarkinku. Mafarki na biyu shine wanda ya mafarkin yana cin naman kaji soyayyi wuri mai kyau, yana jin daɗin shi. Ya ala kulli halin shi naman kaji soyayyi idan kaga kayan mafarkin shi to harka ce ta ni'ima da jin daɗi. To kana cikin ni'ima ne da jin daɗi, ko kuma ni'imar da jin daɗi za ta taho. Ita shi naman kaji yana ishara da zuwan arziki mai yawa. Don haka duk lokacin da kai mafarkin kana cin naman kaji to akwai wasu bukatunka insha Allah Allah zai biya su, kuma zaka tunkari arziki, zaka samu abokan hulɗa na arziki, kasuwancinka zai haɓaka, komi naka zai cikin sauki, domin naman kaji soyayye yana bishara ko yana nuni ne da arziki. Don haka wannan mafarkin naka insha Allah zaka haɗu da arziki ne cikin sauki ta bangaren kasuwancinka ko aikin gwamnati ko kuma duk abin da kake yi, insha Allah zaka samu arziki cikin sauki. Sai mafarki na uku wanda kuma shine na ƙarshe, wanda ya mafarkin ya arwalla zai je masallaci wurin sallah, ko da ya je tarar sahu ya cika, masallaci ya cika, wanda ya janyo sanadiyar bai samu yin sallah ba har ya falka. Mafarkinka yana nufin kana da buri na alhairi, domin zuwa masallaci cikin mafarki alhairi ne. Ka tashi zaka je masallaci, ka yi arwalla ka tafi zaka je masallaci a mafarki alhairi ne. To kana da buri ne na alhairi in jima da mafassarar mafarki. Amma da ka cimma masallacin ya cika har baka samu wurin tsayawa ba, har aka gama sallar baka yi ba, to burin naka bai cika ba, amma alama ta nuna in ka dage da addu'a to insha Allah burin ka zai cika. Yakan yi burin ka kana son taimaka ma iyayenka ne, kana son taimaka ma matarka ce, kana son taimaka ma dan uwanka ne, amma dai buri ne na yin aikin alhairi. Dan ala kulli halin shi masallaci duk inda ka ganshi a cikin mafarki yana nuni da aikin alhairi. Dan haka yanzu kai ma ka dage da wannan manufar taka, Allah ya san da kai, kuma insha Allah zai cika ma burinka ka yi wannan aikin na alheri. To kamar yadda muka al'adanci ga muku, ala kulli halin dai mu muna dogaro ne da littattafan fassarar mafarki mu zo mu fassara muku mafarkinku, kuma kofar mu a buɗe take. Duk lokacin da kai mafarki kana buƙatar fassara tai, direct kana iya bayan mu ta DM ko kuma kai mana comment a ƙarƙashin comment section na manhajojin social media da muke ɗaura karatuttukan mu. Mun gode, Allah ya sa mu dace, amin.